A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ayyuhal ihwa. Ina son dan gabatar da yar wata karamar nasiha ne zuwa ga Idris Abdulaziz. Idan aka ce nasiha daban, raddi daban. Domin idan aka ce raddi, idan na gabatar, idan yayi magana akai zan sake yin magana akai. Kaga ya zama raddi kenan. Amma idan nasiha ce, duk abin da zai biyo baya babu maganan cewa za ka sake mai da wani magana. Ka gabatar da abin da kake ganin kuskure ne, an yi ta an gama. Abin da nake so in yi magana a nan shine ina ganin kamar Idris Abdulaziz ya manta ko shi waye. Abin da nake so in tunatar da shi cewa shi fa mai wa'azi ne. Mai wa'azi kuma jagora ne da fitillan haskawa al'umma hanya yake hannunsa. Kaga mutum ne da wanda tarbiyyar al'umma yake hannunsa, kuma mutumin da tarbiyyar al'umma yake hannunsa, Allahu tabaraka wa ta'ala yana masa umarni da cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Don haka kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka da hikima wal mau'izatul hasana da kuma kyakkyawan wa'azi. Hikima da kyakkyawan wa'azin nan dole ne ya samu mutum, yana da kyau ya samu mutum wanda yake masanin tunanin dan adam ko masanin halayyar dan adam. Dole mutumin da kake ganinsa ya kama hanyar da ba daidai ba kuma kana so ka dawo da shi hanya, to dole ka yi tunani akan menene dalilin da ya sa shi yake kan ya bar hanyar nan, kuma ka yi tunanin yaya za ka yi ka dawo da shi hanya. A cikin wannan al'amari da za ka yi, idan har za ka jefa wani mummunan magana ko zagi gare shi ko wani aibatawa gare shi, to fa babu ranar da zai saurare ka, da kai da shi abokanan gaba za ku zama. Zai zamanto kawai baya son ka, kuma duk abin da zai zo daga gurinka ba zai taba daga ido kalle shi ba. Kaga maganan a samu nasarar a dawo da shi hanya bai taso ba. Don haka dole ne ka zama psychology wanda mai lura ne da halayen yan adam. Kuma a mafi yawan lokaci bai kamata ka aibata al'amari ba sai ka matsi ma'abota al'amari, ka kira su kaza da kaza da kaza da illa da ke faruwa, me kawo hakan yake faruwa. Allah ya maka ɗaukaka da zaka iya zuwa yau ka je ka samu shugabannin film industries din nan ka gaya musu cewa gaskiyar magana ga illa kaza da illa kaza da illa kaza da yake faruwa. Gaskiyar magana abubuwan da suke faruwa ba ma jin daɗi. Me dalili? Gaskiyar magana saboda bai kamata a ce sai kuna nan a wurin sai mun je muna magana a loudspeaker ko kuma muna kira a media ba, wanda ku kuna da ikon da za ku gyara. Kaga idan ka kira su psychologically za ka yi magana da su, kuma za su saurare ka saboda ɗaukakan da Allah ya maka sun riga sun san da waye suke magana, kuma za su karɓe ka da girmamawa a matsayinka na malam. To amma alal misali idan aka zo da magana marasa daɗi, to gaskiyar maganan fahimtar juna bai taso ba, za a zamanto abokan gaba ne. Zai zamanto wannan zai jeho magana ne mara daɗi, kamar tunda magana mara daɗi ka faɗa magana mara daɗi za a mayar maka. In zagi kai zagin za a mayar maka. Kaga su za su jeho, kai da mabiyanka za ku jeho. Kaga maganan ci gaba bai taso ba. Maimakon a samu abin da natijan da ake bukata, barna za a samu. Don haka dole ne mu tsaya kamar yadda Allahu tabaraka wa ta'ala ya mana umarni, mu yi kokari mu bi umarnin Ubangiji, sai Allah ya bamu nasara. A cikin al'amuran da suke faruwa, duka maganan ana magana ne akan fim. Me fim? Fim hanya ce ta isar da sako mai kyau ko mai muni. Hanya ce ta isar da sako mai kyau ko mai muni. Sannan a wannan isar da sako, abin nan fim din nan, fim tukun na farko ba shi da addini. In ka ga addini a ciki kai ka sa masa. Ba shi da aƙida. In ka ga aƙida a ciki kai ka sa masa. Ba a shararanci. In ka ga shararanci a ciki kai ka sa masa. Duk abin da ka gani a ciki kai ka sa masa. Don haka maganan fim, idan ana maganan menene fim ko kuma menene hukuncin fim, fim halal ne. A iska mai kadawa kuma yanzu fim wajibi ne ma. Ba don komi ba, saboda me?
saboda duniya yanzu na ashararai din da fim din take kokari take yakan abun nan addinin ba dan saboda komi ba saboda gaba daya da musulman mutanen kirkin da yan iskan gaba daya da wayanda ba musulman ba duka an raja akan kallon fim din. Me ya kamata mu yi? Don haka ya kamata ne mu ɗauko matakan gyara a film industries din tun daga abin da suke yi mara kyau. To don haka dole mu je mu ba su shawara ko kuma mu ma mu fito da dukiyanmu mu zuba a cikin wannan industries din domin mu samu madafin ikon da za mu zamanto mu ne masu ce a yi ko a bari. Don haka har kullum shi yasa muke kawo shawara cewa ya kamata a ce an zuba jari mai nauyi a film industries din a gina ko kuma kaman a gina wani abin nan alkariya ta fim yanda duka yan fim din nan za su taru a wurin. Idan suka taru a wurin, idan ya fita daga wannan alkariya ta fim din in ya ce zai je fim a waje zai kashe miliyan 3. Idan ya shigo wannan alkariyar ta fim din a miliyan 1.5 zai, saboda duk abin da zai bukata gashi nan an tada masa. Idan ya zo kuma don haka ku kuke da karfi a wannan alkariyar fim din da kuka tanada, kaga dole ku bashi umurni ya bi, dole ku ce masa ga yanda za a yi ga yanda za a yi ga yanda za a yi. Don haka dole ne za ku zamanto kuna nuna ma yara ga yanayin tarbiyya ta addinin musulunci, ga yanayin yanda musulmi yake rayuwa, ga abin da yake bayi da kyau a musulunce, ga hanya mara kyau da yara suke bi wanda suna ganin kamar idan aka bi za a samu nasara, alhalin idan aka bi babu nasara illa ce. Duka ka fito da wayannan abubuwa ku nuna musu. To amma an bar abun wanda yau film industries din nan idan ka duba kusan most of the matsalan da yake faruwa a gurin 70% na wayanda suke cikin film industries din mafi yawa yan iska ne wanda yake ba su san addini ba kuma ba su damu da addini ba. Amma duk da kasancewan haka ba ma cewa a ciki babu masu addini. Don haka dole a ciki akwai masu kishin addini, masu son addini wanda kowane lokaci zaka ga ana ta rigima da su akan cewa in sun ga za a yi wani barnan su ce a su ba su yarda ba, dole a yi kaza, dole a bi kaza, dole ka ga ana ta rigima da su. Wanda yake daga cikin yan iskan da suke wannan film industry akwai wanda aka bar su ma za su yi blue film, su fito su nuna saboda su suna ganin ba damuwarsu bane. Amma masu addinin me zai faru? Idan suka ga wani abin da yake bayi da kyau wani lokaci dole za su abin nan. To amma fa kar ku manta cewa tunda dokan Najeriya ce ba fa dokan abin nan shari'a ta addinin musulunci ba ce. Dole duk gyaran da zaka kawo ne gwargwadon abin da zaka iya yi. Akwai abin da ba za ka iya yi ba, dole sai dai ka zuba ido. To amma alal misali idan kuka shigo da karfin iko, kuka ya zamanto kuna da iko a wurin, dole za ku dakatar da wani abu. Kar ba ka manta manya-manyan shaidanu ne wayanda yake manya-manyan matsafan duniya da manya-manyan yan ludin duniya da yan iskan duniya za su iya turo wakilansu wannan wurin. Idan suka turo wakilansu wurin, kai ka san ga abin da suka zo da shi, kuma kai kana son addinin, kuma wallahi baka yi saka dakatar da su ba. Saboda me? Saboda wayanda suka turo su manya-manya ne a gwamnati, ko kuma manya-manyan masu kudi ne, ko manya-manyan masu karfin iko ne da sauransu, wanda idan ka taba su kai ma sai ka samu matsala. Don haka gyaran fa abin da zaka iya yi zaka yi, dole abin da zaka iya yi zaka yi. Don haka yana da kyau a ce mun shigo, mu da muke ganin cewa akwai illan, mu yi kokarin mu shigo mu bada gudumawa domin yanda za a, kar mu zauna mu ce wai komi sai an yi mana tukun. Dole ne mu sa hannu mu yi. Akwai abin da zaka iya yi da hannunka, akwai abin da shawara zaka bayar, sai ka zo ka bada shawara. Amma ba ka dauki abin ka yi fancakali da shi kawai ka ce ba kyau a watsar da shi ba. Yau idan ka watsar da shi ka ce an watsar da shi, to ina so in gaya maka cewa duk a fina-finan da ake yi a duniyan nan yau, abin nan wannan fim din da Kannywood din suke yi shine mafi sauki wajen isar da barna, wanda zaka ga ba za ka ga an rungume mace kai tsaye ba, sai dai kaga wasu abubuwa wayanda yake sun saba ma shari'a kana kallon su. To fakar ka manta masu kokarin tsaye da wayannan abubuwan abin da za su iya yi ne suke yi. Saboda me? Saboda su ne yan kaɗan a cikin wannan al'amari. Ku kuma a har kullum
ku kuma har kullum kokari kuke mutanen kirkin ciki ma su fita su bar wannan al'amari. Kuma idan aka fita aka bar ma yan iskan, to ina so in tabbatar maka da barnan da zaka gani wallahi sai ya ninka wannan. Don haka me ya kamata mu yi? Dole ne mu dauki matakai na gyara da za a gyara wannan al'amari. Kar ku manta fa an bude kamfanin giya a Kano. Kamfanin nan da aka bude a Kano, kanawan ransu baya so, amma sun tsaya suna ta alatsi ne? Ba su tsaya suna ta alatsi ne ba, hannayen jari suka zuba a cikin kamfanin. Da suka yi ta zuba hannun jari har sai da suka kori na arnan da abin nan hannun jarin su yafi na duk arnan da suke ciki. Rana ɗaya suka zo suka ce sun rufe. Yau dan shekara 35 ma bai san an gina kamfanin giya a Kano ba. Kai dan shekara 40 ma bai san an gina kamfanin giya a Kano ba. Rana ɗaya kawai suka zo suka rufe saboda su suke da karfin iko a kai. Don haka kuma kuna iya kawo gyara idan kuka zuba hannun jarin ku. Tunda wannan ba wani abu bane da zai baru. Mutanen kirki suna kallo, yan iskan suna kallo da sauransu. Kuma baka cewa fim haramun ne, domin me? Saboda ai idan ka lura ga mutali'at ana ta rubutawa. Mutali'at din nan da ake rubutawa fa kar ka manta ana kirkirar labari ne. Idan aka kirkiri labari, sai a ce ai tahzib ne. Za a kirkiri labari ne wanda za a nuna ma yara ga yanda hanya mai kyau ta rayuwa take abun nan take kasancewa. Da nuna alama na tsawatarwa da na nusarwa a cikin wannan mutali'at din. Kuma a karantar da yara a matsayin tariqatut tadris. Hanya ne ta karantarwa da za a abun nan da ake so yara su samu abun nan rayuwa mai inganci. Shi wannan mutaliyan ina ka aje shi tunda tatsuniya ne aka rubuta. To an rubuta tatsuniya ka zo makaranta kana karantar da shi wa yara. An zo an yi shi a aikace ka ce ba kyau. Wannan wani irin abin nan ya kamata mu tsaya mu yi nazari akan al'amura. Kada kiyayyen al'amari ya sa har abin da zai amfane mu watsar da shi, ko kuma abin da zai amfane mu ya zamanto, ko kuma abin da mu watsar da abin da in muka watsar da shi zai cutar da mu. Yau idan ka kashe yan fim yan Kano abin nan wudin nan gaba daya, kar ka dauka fa za a daina kallon fim. Wallahi ba a daina kallon fim. Na turawan za a koma ana kallo, ana Nigerian fim. Idan aka zauna batsan da ke ciki wallahi baka isa kai da iyalinka ku zauna ku kalla ba, saboda batsa da ke ciki kawai da runguman juna da nuna alamu na batsa da sauransu. Wanda wannan din zai wuya kaga wani ya zo ya rungumi wata da san ko ya kama hannun wata da suna ta dan kokarin kiyayewa. To mu ƙara shigo da mutanen kirki ciki, mu saka hannun jari ciki, gobe ka gani. Domin idan kirkirar labari ne, kirkirar labarin nan kai har fasaran alkur'ani, mafasara alkur'ani ma suna rubuta wayannan abun nan tatsuniyoyin su jingina a jikin aya, suna fasara alkur'ani da shi, kuma a dauke shi har ana ganin wani ma in ka tambaye shi zai rantse da Allah ya ce maka abun daga alkur'ani ne. Wanda wannan abubuwan ne Abubakar Gumi ya gani yake magana cikin Radul Azhan yake cewa abin nan yace ya rubuto wannan littafi ne ya sa mata suna mai da hankali zuwa ga ma'anonin alkur'ani, ba don saboda komi ba, ya rubuto ta ne saboda tafsiran da suka gabata suna karanta maimakon su jawo hankalin mutane zuwa ga ma'anan alkur'ani, sai suna jawo hankalinsu zuwa ga nishadi da wasa da sauransu. Don haka shi yasa sai ya rubuto nasa tafsiri din. Misali, idan ka duba can ayan nan da yake cewa qutila ashabul uhdud annari zatul waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Idan ka duba karkashin wannan aya, kissan wannan yaro duk yanda idan ka dube shi ai ba hadisi bane, wani ne kawai ya rubuta a matsayin tahzib, abinda zai tausasa zukatan mutane. Kuma mun san da irin wayannan abubuwan, kuma sannan mutum zai zo ya rufe idonsa sannan ya ce shi ba haka ba. Kai alal misali babban kuskure da ke ciki ainihin wayannan abubuwan da ya rinka faruwa. Ka kira mutanen Kannywood da mutane ne marasa addini. Sannan kuma kana maganan cewa idan akwai masu addini a ciki su zo kai musu interview. Kaga wannan ba karamin kuskure bane, saboda ka dauki matsayin ubangiji ne ka yafa ma kanka. Domin ubangiji ne yake interview wa mutane akan addinin su, sannan kuma
idan suka ci interview din ya ba su certificate zuwa aljanna, wanda bai ci ba a ba shi certificate zuwa wuta. To kai idan kai musu interview wani sakamako zaka ba su? Kaga wannan kiyayya shi ya haifar da wannan kuskure, kiyayyan nan shi ya haifar da wannan kuskure, wanda wannan kuskure ne babba. Sannan kuma ka zagi mutum kana gaya masa cewa ga gemunsa kamar mutumin kirki, jahili ne fatak. Wannan bai kamata a ce ya fito daga bakin malam ba. Gaskiyar magana bai kamata a ce maganar nan ya fito daga bakin malam ba, saboda wani martani ne zai fito, tunda wannan kalma zagi ce, wani martani ne zai dawo daga bakinsa, wani martani ne zai, kuma kai da kake so ya bar barnan da yake yi ya dawo kan hanya, yaushe zai dawo? Ka riga ka harzuka shi, ka zage shi, ka harzuka shi, yaushe zai dawo? Kaga wannan magana kuskure ne babba. Yana da kyau mu yi kokari mu gyara a matsayin mu na fitilla masu kokarin haska ma al'umma hanyar da za su bi. Dan haka wannan kuskure ne, yana da kyau a gyara irin wayannan abubuwa. Wannan ya ja aya yana gaya maka la takafu fi ma laysa laka bihi ilmu. Kace ai yayi gunna a guri kaza. Ka gani jahili ne, bai ma san alqur'anin ba. Jahili kai mutun ya karanta alqur'ani yayi kuskure, wannan ado ne ma ga masu ilimi, ga harkan ilimi. Ado ne a harkan ilimi. Saboda me wani bai ma je makarantar ba ballanta na ya karanta ya kuskuren. Kuma kuskuren nan in dai akan harka ne na ilimi babu mutumin da baya yin sa. Kaga mahaddata alqur'ani wayanda yake gwanaye ne kaje ya dauko ya gagara direwa. Ko kuma a harka ce ta larabci kaji bakin mutum ya yi tuntube ya abin nan ya kawo kuskure a ciki. Don haka ka karanta ka yi kuskure, wannan ado ne a harka ta ilimi, saboda babu wanda baya yin ta. Babu wanda baya yin ta. Kuma ilimi kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi yake amfani da shi. Idan kana ganin kafi wane, to wane fa ya fi ka. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa ilimin nan dan kadan ya bayar. A dan kadan din ni ina da kadan, kai kana da kadan, wancan na da kadan, wancan na da kadan. Don haka kowa kadan din yake da shi, kuma kowa kadan din da yake da shi zai yi amfani da shi. Don haka a matsayin mu na mutane masu kokarin haskawa mutane hanyar da za su bi, to gaskiyar magana yana da kyau mu bi umarnin Ubangiji. In za mu yi kira da hikima, da wa'azi mai kyau wanda zai dawo da mutane kan hanya. Don haka gaskiya ina roƙo, sannan kuma su ma mabiya, ina magana akan mabiya yana da kyau idan za ka bi mutum ka bi shi akan hujja, kar ka bi shi ido a rufe. Kar ka bi mutum ido a rufe yadda har zai yi kuskure baka gane ya yi kuskure ba. Daga cikin wani mabiya ina jin yana raddi ma wani daga cikin yan fim din yana cewa banza katon banza. Malaminka ya yi zagi, shi wancan ya yi raddi, kai ka zo ka shiga ciki kana ta tofa zagi. To shi ka yi zagin ma ya ce shi ba zai mayar maka da martani a matsayin zagi ba, kuma shi ba zai zagi malam ba, kuma duk a ciki babu wanda ya fito ya yi zagi, illa mummunan maganar da suka faɗa wasu daga ciki sun fito suna maimaita irinta. To don haka abinda nake jan kunnen mabiya a nan shine, ban ce kar ka bi malam ba, ka bi maganar malam ba, amma ka duba wani menene malam yake kai, kuma wani hujja malam ya dogara da shi da sauransu. Wannan shine zai samar da maslaha akan al'amura na ilimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.